Bismillahirrahmanirrahim. ZEENAT kashi na 20. Dariya Karkuzi ya sheke da ita, shi yasa yake son aiki da Mardiya, don ba ta ba da kuɗin banza, san baya wasa da aikinta, don ya san shi ma yana samu. Ba su isa gida ba sai kusan bayan isha'i, sosai sun gaji don Sholima ko gidanta bata wuce ba nan ta kwana. Yayin da mijinta ke ta kira tana ɗauka, ta haushi da masifar, ita ba gida za ta kwana ba. Hakuri ya bata tare da mata sallama yana son tambayar ta ina ta je, amma tsoro ba zai bar shi ba. Washe gari tun da farar safiya suka nemo mai aikin gini, suka biya shi sosai ya fasa tiles ɗin wajen ɗakin zi, aka birne kwalbar. Sholi ta ce, to yanzu rabin aikin ya kammala, kin san dai yanda muka yi da ke ko? Ki daure ki nuna komai ba komai ba, har matsiyatan danginta su wuce, sannan mu fara buɗe babin cin uya. Shewa suka yi suka tafa tare da ci gaba da kitsa tukunsu, inda Sholi ta ba Mardiya shawarar ta kira Muƙaddas ta nuna masa ta yi nadama yadda za ta samu ya saki jikinsa, sannan ta fanshi kuɗinta da ta kai wajen Karkuzu. Haka kuwa suka yi. Mardiya ta kira sa lokacin yana ɗakin Ami, suna maganar yadda za su tsara abincin ɗorin aure. Duk da Janaral ya ce su bar shi, za a yi komai a can, amma gwanda su ma su yi nasu iyakar ikon. Ɗauka ya yi cike da fargaba da tsoron masifar Mardiya, amma sai ya samu akasin haka, inda yana ɗauka ta fashe da kuka cike da iya ƙisa, tana ba shi haƙuri sosai. Sosai ya ji daɗin haka, ya kuma aminta da tuba Mardiya, inda daga ƙarshe ta masa zancen nata kayan fatar kishiyan da bai mata ba. Cikin jin daɗi ya ce ta faɗi kowane irin abu zai ke so zai siya mata, tunda yanzu lokaci ya riga ya ƙure. Mardiya ta karkace kai ta ce ya ba ta 500,000, sai da ya jinjina a ransa, amma ya zai yi, ba zai iya hana ta ba. Haka ya mata alkawarin taransifa. Ita dai Ammi tana jin su, don ta san wannan makirci na Mardiyar, amma ta za bakinta ta tsuke. A ɓangaren amarya kuwa shagulgula kawai ake gudanarwa, cike da tsari irin na 'yan boko kuma masu kuɗi. Intisar tun ana saura kwana 5 ɗaurin aure ta iso daga Nijar, haka ma wasu daga cikin ƙawayen zi da yawa turawa ne, sun mata kara wajen zuwa mata, har da Sir Jesus da jama'a da dama. Manyan masu kuɗi sun halarta, hotel duk ake ji da su, can aka je aka ajiye su, ana aka sauke su a faɗin garin Lagos. Ranar Thursday, Muƙaddas da danginsa wanda Abba ya wakilta don su zo event ɗinsu, wanda su Ummi suka shirya, suka dira, wanda su ma bakin gwargwado Muƙaddas ya kama musu hotel, har da su Nuwaira aka zo. Sosai family ke tare a guri ɗaya. Sosai family together ɗin da Ummi ta haɗa ya ƙayatar, an ci an sha, an yi karyar naira duk inda ka gilma kuwa masu bidiyo coverage ne ke ɗaukan mutane. Bikin sai dai mu ce san barka, don faɗar tsaruwar wajen bikin ma asarar biro ne. Hassan ba ƙaramar rawar gani ya yi ba a bikin, kasancewar abu nashi in ji shi. Sosai komai ya tafi, inda ranar ɗorin aure za a wuce da amarya Katsina, saboda su ma can sun shirya nasu bikin da dai gwargwadon ikonsu. Tun da ake nuna bikin a NTA Live, hankalin Mardiya ya masifar tashi, lallai inuwar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, don har ta gama kallon bikin ba ta ga alamar talaka ba. Sosai hankalinta ya tashi, wani irin azababben kishi ne ke cinta, don in dai ɓangaren kyau ne ba ta da kishin, don ta san ta fi Zinatu kyau, nesa ba kusa ba. Amma kuɗi fa, masu sa a ga kyanka ko da baka da kyau. Sholi ce ta dinga tausar Mardiya, don ta ga kishi na neman ya sa ta ruguza musu shirinsu. Bayan ɗaurin aure aka wuce da amarya tare da danginta da wasu daga cikin ƙawayenta zuwa Katsina, don abu jirgi guda aka bashi don jigilar kai amarya da mutanen Taketi.
Ba wani kuka ta yi ba, amarya kasancewar boko ta gama zauna mata. Kuma gani take kukan me za ta yi, ita da ta daɗe rabanta da gida sosai. Ummi ta mata nasiha tare da faɗa mata yanayin zamantakewar aure. Ba ta ɓoye mata komai ba, ta cire kunya ta sanar da ɗiyarta komai. Kunya ta kama zi, hakan kuwa ba ƙaramin taimakon ta yayi ba, don da yawa wasu abubuwan ba ta san su ba. Tunda koda can ba shiga irin maganar take yi ba, kuma ga ta ba wasu ƙawaye take da su ba, sai turawa. Su Ummu sun yi walima a cikin gidansu, wanda aka ƙayatar sosai da sosai, sanda Sheikh Dr. Sani mai hula suka gayyato. Ya faɗakar da mutane gami da zamantakewar aure. An yi komai cikin tsari an watse, inda aka ajiye zi a ɓangaren Ammi, ita da mutanenta. Washe gari kowa ya watse, ya rage daga Intisar sai zi. Don Intisar ranar Thursday za ta tafi, yayin da amarya da ango sai Friday, a nan za ta ɗan zauna. Amarya ta tare a ɗakinta ranar farko. Abin da ya fara ba zi mamaki bai wuce yadda Mardiya take kwamandan ɗin Muƙaddas ba. Tun da isar su, wanda hakan ba ƙaramin mamaki ya bata ba sosai. A gajiye take, don haka bata tsaya wani tunani ba, ta shige ɓangarenta da Muƙaddas ɗin ya nuna mata. Sallolin da ake binta kawai ta yi, ta bi lafiyar gado. Sosai ta yi barci, don sai wajen la'asar ta tashi, ta yi sallarta sannan ta shige kicin. Saboda ta samu abin da za ta dafa. Tana yi tana mamakin Muƙaddas ɗin. Ita da take amarya, amma sam tun da ta shigo bai leƙo ta ba. Jikinta a sanyaye ta ɗoro jalof ɗinta, spaghetti da ta yi, tare da ɗauko lemonta exotic, ta jera a tray. Ta yi falon tana ta ce tana kallo, wanda hankalinta sam baya kan kallon. Bayan ta kammala, ta kai kayan kicin ta wanke sannan ta dawo ɗakinta. Ta sake shiga wanka tare da cancada ado, cikin wata atamfa super holland sosai ta yi kyau. Har aka yi isha'i zi na zaune tana jiran ango, amma shiru. Hakan ba ƙaramin ƙona mata rai yayi ba, matuƙa. Don haka tsam ta tashi ta saka hijab tare da zuwa main falo ɗinsu. Abin da ta gani ba ƙaramin mamaki ya bata ba. Muƙaddas ne yana duƙe yana ta faman goge Mardiya kayanta. Ita kuma hakimar tana kwance kan tirisita ɗin falon, tana kada ƙafa. Fan punishment ɗin da take son bashi kenan, na fanshe haushin kishiyar da ya yi mata. Don suna da mai masu wanki da guga. Kallon kayan ta yi jibge a gefe guda, aƙalla zai iya kaiwa ƙarfe 1 dare bai gama ba. Zufa kawai yake sharcewa, iya gajiya ya gaji, amma bai isa ya ce ya gaji ba. Ga yunwa na tunkare shi, don rabon da ya ci abinci tun na jirgi. Matsowa zai ta yi tare da faɗin, man, menene haka kake yi? Amma ka san yau ni ba kowa ce a gidan nan ko? Sai ka tafi ka bar ni? Ni kaɗai? Sannan kuma ka zo kana guga daga dawowarka ko hutawa babu? Kallon gefen Mardiya ya yi wacce take ƙoƙarin tashi daga kwanciyar da ta yi, don ta lura dole ta taka ma ɗin birki. Ke dakata, saurara min, kada ki zo kina kawo mini tsohon karuwanci gidana. Ba ki san da muƙaddasin da ke kanki dukar kashin iko na kuke ba? Na ɗaga miki kafa ganin ke ba kuwa ce, amma na lura sam ba ki da kunya. Zinar tsannin mamaki ya kama ta, ta yi tsaye ba tare da ta ce komai ba. Yasa ta kalli Muƙaddas. Tashi mu tafi, na ce maka. Kamar wawa, haka ya yi tsugunne yana jiran oda daga 'yar mulki. Ɓacin rai ya sanya zai juyawa a fusace ta yi hanyar ɗakinta. Mardiya ta ɓarke da dariya, a ranta kuma tana mamakin me yasa aikinta bai ci kan zi ba. Saboda yadda Karkuzi ya faɗa mata, tsoronta za ta dinga ji, amma sai ta ga akasin haka tattare da zi ɗin. Don haka ta tashi tsam ta shige bedroom tare da latsowar Karkuzu.
Hello? Ranka ya daɗe. Amarya fa ta zo, amma san ba ta tsoro na. Gani nake kamar aikin nawa bai yi ba. Ƙarƙozi ya yi wata budurwar dariya. Mardidi, manyan mata. Ba yau aka kawo ta ba? Ki jira gobe ki ga abin da zai. Ki ga abin da zai faru gobe. Kiti ya kashe wayar. Hakan ne ya sa ta bi wayar da kallo. Tare da ɗan kishingiɗa. Hankalinta ya ɗan kwanta. Barci tuni ya yi awon gaba da ita. Dama sallah ba ta cikin kayanta. Ita kanta ta manta yaushe rabanta da sallar. Ko saduwa suke da muƙaddas ɗin, ba wankan tsarki take yi ba. Sai dai mu ce Allah ya kyauta. A ɓangaren zai kuwa, bayan ta shige ɗaki, wani irin kuka ne ya kubce mata, saboda tsabar ɓacin rai. Sosai take kuka. Wannan wani irin kaddara ce ta same ta. Mijinta ya zama bawan mace, sai abin da aka ce yake yi. Ranarta na farko a cikin gidan miji, amma sam babu abin tunawa na jin daɗi, sai damuwa. Tuni da na sanin auren muƙaddas ya fara tsartuwa a ranta. Maganganun ummi suka faɗo mata a rai. Zai, ba wai muƙaddas ɗin ba ne ba na so, har ga Allah, ina son yaron nan, amma ina miki tsoron zama da kishiya. A lokacin sai dai ta yi dariya, gani take kishiya ba wani abin tashin hankali ba ce. Tun da muƙaddas ɗin yana santa, ita ma tana son sa, sannan tana da kuɗi. Sai gashi tun kafin a je ko'ina, tunaninta ya zama ƙarya. Cike da rashin ƙwarin jiki, ta tashi ta shiga toilet ta ɗauro alwala, ta fara jerin lafula akan Allah ya mata sauƙin wannan jarabawa tata. A nan kan da Duma ta yi bacci ya yi awon gaba da ita. Muƙaddas bai gama gugar ba, sai wajen 12:30 na dare. Sosai jikinsa ke ciwo, ga wata irin azabar yunwa yana ji. Hakanan ya tashi ya zare soket ɗin da ya yi gugar, tare da fara kwashe kayan gugar. Ya kai ɗakin uwar gida. Ya jera mata su tsaf a cikin wardrobe ɗinta. Ganin da ya yi tana barci ne, ya sanya shi jan jiki a hankali. Kamar munafiki, ya nufi ɗakin Zi. Murda gofar ɗakin ya yi, ta buɗe don haka sadaf ya shige ɗakin. Direct kitchen ɗinta ya nufa, ya ci karo da taliya da ta dafa ɗazun, saboda yunwa ma. Nan kicin ɗin ya yi zaune ya cinye taliyar, tas. Sannan ya miƙe ya dawo ya shiga toilet ya yi wanka, ya ɗoro alwala, isha'i ya yi. Sai da ya gama sallar tukunna, ya dawo kusa da Zi. Ya kwanta, wanda shi ma nan da nan barci ya yi awon gaba da shi. Wajen ƙarfe 3, Mardiya ta farka don yin fitsari. Kallon inda muƙaddas ke saba kwanciya a ƙasa, ta yi ta ga ba shi ba alamarsa. Gabanta ya yanke ya faɗi. Ya aka yi haka ta bar shi ya tafi ɗakin Zi. Da sauri ta shiga ta yi fitsarin da ya matse ta, tare da nufar ɓangaren Zinatu. Murda ƙofar kawai ta yi, ta gansu kwance a ƙasa kusa da juna, gab da gab. Kishi ya ƙara kama Mardiya, a fusace ta daka wa muƙaddas ɗin duka. Kai, uban waye baka izinin ka zo ɗakin wannan abin kwana? Shiru ya yi yana mutsutsuka idanu, wanda hayaniyar Mardiya ya sa zai tashi da sauri, tare da jawo inna lillahi. Don ita ta zata ko wani abin da ya faru. Zuba wa Mardiya ido ta yi, tana kallon wani sabon salon ƙarfin hali. Don haka Mardiya ta kalli Zi, tare da daka musu tsawa. Za ku mu magana ko kuwa sai na ci uban 'yar iskar yarinyar nan? Sosai ran Zi ya ɓaci, ta buɗi baki za ta yi magana, amma sai ta samu kanta da kasawa. Kwata-kwata, kamar an jefa mabakinta wani ƙaton dutse. Ƙasan zuciyarta wani irin tafasa yake so da ɓacin rai, amma babu halin magana. Bari san sanda ta samu kanta da cewa, ki yi haƙuri anti Mardiya, ni ma wallahi ban san ya shigo ba. Da sauri Mardiya ta kalle ta, wani irin farin ciki ya cika mata zuciya. Ganin tun kan gari ya waye, aikinta ya fara ci. Ya sa ta kara ɗora fuska ta kalli muƙaddas. Oya, tashi mu tafi ɗaki, kuma daga yau sai yau. Wallahi kada ka kuskura na sake ganin ƙafarka ka tako ɗakin nan. Sidif ya tashi ya bi bayan Mardiya, kamar wani ɗanta.
yayin da aka bar zai zaune cike da tashin hankali. Hasbunallahu wa ni'mal wakil kawai take faɗi, tare da tashi da ƙyar ta haye kan gadonta. Wannan wace irin masifa ce? Anya kuwa zan iya zaman aure a gidan nan? Ko kwana ɗaya ban yi ba, amma tashin hankalin cikin gidan nan kamar ana yakin duniya? Barcin da bai ƙara kama ji kenan ba. A kunnenta aka yi kiran sallah a salatu, don haka ta tashi ta ɗauro alwala, tare da jero na fulfuli da ta saba yi duk dare. Tun da farar safiya, Mardiya ta tashi abin da bata saba ba. Sam, amma yau saboda tsabar mugunta, ya sanya ta tashi. Don ko Suhail in zai tafi school, Nani ce ke masa komai. Kwata-kwata babu shakuwa tsakaninsu. Falon ta tarar da Nanin Suhail ɗin tana shirya shi, yayin da 'yar yarinyar ta gaida ta amsa da ƙyar, sannan ko bi ta kanta bata yi ba. Ta yi wucewar ta ɗakin zi, wacce bayan ta yi asuba, barci ya yi gaba da ita. Ƙara ɗore fuska ta yi tare da banko ƙofar ɗakin. Ɗaka mata duka ta yi a cinya, wanda ya sa zai tashi a tsananin firgice, tana kallon Mardiya. Ƙasar ranta wani ɓacin rai ne ya taso mata. Me take ji? Amma kuma sai ta samu kanta da kasa yi Mardiya komai. Illa gaishe ta da ta yi, ina kwana anti? Mardiya ta lalawa ashar ta ce, uben me kike yi haka? Har za ki kwanta shame-shame kina barcin asara. Hala ba ki san aikin gida a kanki yake ba ko? Cike da mamaki zai take kallon Mardiya. Saukowa ta yi tare da bata haƙuri. Mardiya ta ce, ki biyo ni main falo ki same ni. Tare da juyawa, zai ta sauko daga gadonta tare da shiga bayi ta yi brush, sannan ta rufe main falo ɗin, inda ta tarar da Mardiya ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Sai girgizawa take. Ita ala dole ga oga. Ɗan risinawa zai ta yi tare da faɗin, ga na anti. Mardiya ce ta ƙwalla manani ɗin su Suhail kira. Sai Luba, yarinyar da sauri ta amsa tare da fitowa don amsa kiran uwar ɗakinta. Yawa sai Luba, daga yau na kore ki aiki, ki tattara kayanki, je ba a mai da ke garinku. Sai Luba ta ɗago da sauri, hankalinta a tashi. Anti don Allah wani laifi na yi miki haka? In laifi na miki ki yi haƙuri ki yafe min, wallahi zan gyara. Don aikin nan da shi nake dogara, da shi nake taimakawa kaina da iyayena. In kika kore ni ban san ya zan yi ba. Mardiya ta kase sai Luba. Look Nani, ni fa baki min komai ba. Wannan shine ra'ayina kawai, da na ga damar yankewa. A cikin gidana zan taimaka na baki jarin da zaki je ki kama sana'a. Shi ma don kin ci albarkacin yarona da kike kular min da shi ne. Tashi ki tafi, daga yau zuwa gobe ki fara haɗa kayanki. Saluba cike da tashin hankali ta miƙe da ƙyar, don har wani jiri take gani. Don ta san ko za ta yi kukan jini, Mardiya ba za ta tausaya mata ba. Kallon zai ta yi wacce ke tsugunni tana kara mamakin mugun halin Mardiya. Ke kuma na dawo gare ki, kin ga na kori 'yar aikin yaro na ko? Daga yau duk abin da ake masa ke za ki dinga yi. Yi masa wanka, kai shi makaranta da saka shi bacci, ke duka abin da kika san yaro na bukata ke ce za ki masa. Sannan daga yau za ki fara girki a gidan nan. Safara na dare, duka ke ce za ki dinga yi, kina ji ko? Sai da sauri ta karkaɗa kai, alamar ta ji. Mardiya ta saki wata irin shewa tare da makanta kirari. Yarinya tun da kika sake, kika aure min mijina, yanzu kika soma fuskantar nau'in azaba da musgunawa daga wajena. Ba ruwana da hutun da kika taso a kai, abin da na sani, 'yar aiki na ɗauke ki, ba wai kishiya ba. Ke da Muƙaddas sai gani sai hange daga nesa. Ita dai zai shiru ta mata. Sannan Mardiya ta ci gaba da, yanzu ki tashi, ki fara haɗa mana breakfast, kuma waina nake so ki mini da miyar taushe, sannan ki dafa mini Lipton, kuma duk za ki abinci, ki tabbatar kin tambaye ni, na tsara miki abin da za ki girka.
Maza tashi min. Jiki a sanye zai ta miƙe ta yi hanyar babban kicin ɗin gidan. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 20, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 21 domin jin yadda ta kaya. Ku yi mana subscribe kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Hasken zamani.